fi sabilillahi ni yanzu in baki bani kuɗin nan ba wa zai bani? Na gaya miki fa investment nake so nayi. Investment nake so nayi. Kina so asiri na ne tuna bainan nasi? Na gaya maka ban da kuɗi, ban da kuɗi. Ina zuwa da Allah minti biyu Allah zan kira ka dan yi hakuri. Na gaya maka. Samu zan kawo miki. Na gaya maka daɗi na bai tura min kuɗin nan ba. Haba me haka? Me haka? Ya sirrin da faman kiran wanki ba za ki daga min waya ba. Okay, wato saboda kina tare da wannan karfan yaron shine ba za ki daga min waya ba. Shine ba za ki daga min waya ba. Na gama wahala da ke ni ne cin kin ne duk wata dawainiya take ni ne na dauke miki shine kina tare da wannan karfan yaron ba za ki daga min waya. Kai ni ne za ka laka ce ma karfa? Wannan almajirin waye? Tsohon saurayi na ɗin nan ne mana. So ni ne za ka laka ce ma karfa? Har kake zuwa kana wani burga kana cewa kai mata kaza kai mata Na kaza yi a mata gaba na na. faɗa ne. Ka san nawa nake da shi a ofe? Nawa kake da shi a wafe bai dame ni ba. Nawa ka kashe mata? Ka lissafa abin da ka kashe mata gaba Alright. daya sai a biya ka bar nan. Alright, zan faɗa maka kwantar da Da me hankalinka. da me kai mata? Kake wani burga? Gidan da take rayuwa a yanzu ni na saya mata shi da kuɗi na. School fees nata tun daga farko har ƙarshe ni na biya mata. Motan ta ɗauko kake bacci kana shan AC ni na saya mata da kuɗi na. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya mata kenan. Da gaske ne? Eh mana, har kuɗin da nake baka fa da kuɗin shi nake zuwa ba. Ba matsala zauna a sasanta ku.